idan kaga aljani ya zo ya shiga jikin mutum ya zauna to fa ya bar abin da Allah madaukakin sarki ya ce ne. Ai an ba mu tahsinat, ayoyi na kariya ga sunan a littattafai. An yi maganan suratul baqara, an ce shaidan ma baya zuwa kusa da gidan da ake karanta suratul baqara, kuma na samu sosai. In kaga shaidani ya zauna jikin mutum to akwai tahsinat da baka yi, don wallahi ba zai yi annabi ya ce shaidani ba zai zo kusa da kai ba, ka ce mana kana yi kuma kana bin addini shaidan ya zauna. So babu wani dogon ma magana da za a yi, mutum ya binciki kansa. In ka ga sihiri ya kama ka, ka bincike kanka, ba ka yi iltizami da addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar ba. In ka ga sihiri ya kama mutum to bai bi hanya da, ko aljani in ya zo ya iya zama da kai, to wallahi baka bi hanyar da zaka kare kanka daga aljani a addinance. Ai mun kawo suratul baqara, ayatul kursi, su qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbil, duk wa'annan mu'awwidhat ake kiransu ko ayoyin neman tsari. To ballantana abinda ma baka gani ka nemi, abinda kake gani ka nemi tsari da shi Allah ya tsare ka, ballantana abinda baka gani. Kenan